Majalisar Wakilai na shirin ƙirƙiro sabbin jihohi 31 a Najeriya. Sunana Rahma Kabir Ibrahim daga tashar Asra 24 TV. Inda zan kawo muku labaran ƙasa. Ku biyo mu. Shin Najeriya na gab da samun sabbin jihohi 31? Wannan shine babban batu da ke tashe bayan da kwamitin Majalisar Wakilai mai bibiyar kundin tsarin mulkin 1999 ya gabatar da wannan gagarumin shiri a zaman majalisar na yau Alhamis. Idan wannan ƙudiri ya tabbata, Najeriya za ta tashi da kasancewa da jihohi 36 zuwa 67. Wani sauyi da ba a taɓa gani ba tun bayan ƙirƙirar jihohi na ƙarshe. Rahotanni sun bayyana cewa kwamitin wanda mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu ke jagoranta ya gabatar da buƙatar ne a zauren majalisar yayin da kakakin majalisar Tajuddin Abbas ke waje. Wannan mataki zai kawo babban sauyi a tsarin mulkin ƙasar, tare da tasiri mai yawa ga siyasa, tattalin arziki da shugabanci. Amma babban tambaya ita ce, za a iya aiwatar da wannan shiri kuma yaya Najeriya za ta tafiyar da ƙarin jihohi 31? Mu ci gaba da bibiyar lamarin don jin yadda al'amuran za su kaya. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarin. Ku biyo mu a shiri na gaba domin ganin da wani labari muka zo muku. Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section sannan ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.